Ya shayin ka ba siga ne yau. Yau gaskiya ba su ga. Dalam miki. Yau ba wajen kwano ɗaya fa na zuba sukan nan fa. Kuma shayin ba shi da yawa. Ka san ai wani ka san wani. Ana shayin ka wasu domin kai waye wani. Shayi na'am. A'a Dauro ta shi ka zauna abinci mana. Nan ma ai yau kura daɗi zan yi shi ya sa. Yau kura daɗi ka zauna Dauro. Kai matsaya mana. Kun ga wannan baka mun shi a cikin shayi. Madara bace. A ba na ce ka baka mun shi a cikin shayi. Ba madara bace Dauro. Wanga wannan tamine mun shi. Tamine mun shi a ɗan mun shi. A sa fulo ba. A ɗan mun shi wannan ka haɗa mun shi ki sha daɗi. Yawwa. Ai ko zai sha zaki. Wannan fa da daɗi. Ka hada mai shi. Wai kilin za a saka maka a cikin shayin? Kwarai da gaske. Kai ardo. Ware riga yake. Shafa mai wata dukan shi. Dukan shi. Dukan shi. A shafa mai Yawwa. samun kilin din nan da Allah mu ga me zai faru. Ko filatanin ina ne wannan za a zuba maka a cikin shayin ka sha? Ni ma yau kura daɗi na zan yi. Ku kaɗai ‘yan gwanne kuna shan daɗi ba. Sosai ma. Wannan Sosai ma. abu muke samar da shi. Ai ko za ka ji daɗi cikin ka zai ba da ma'ana mai kyau. Daddan ƙara tattakuren shi ai ya fi auki. Kai Yawwa. Na gama ta kunkune Ba ga masu kunkune shi ya ji kunkunu matse shi dai. amma ba filatin Yawwa. da shi shigi. To bakani na goma. Kai na goma biredin 200 Goma ka sa a abba takule kuɗi ba. ka sa a takule sannan ka ce na goma za ka maka Bakanin kai idan ka hauka riga ma ta ci uwarta kai kaɗo. Kai Bi a hankali, bi a hankali. ta kawo kan da me faru? Ni na sa biredi da yanka min na goma ya zaka bota. wai na 200 sai da yasa aka mammatsa shi kalli yanda yasa aka mai ba wai a yanka mai na goma Har bota aka shafa fa. an bota kai ni zan ka hauka riga ma ta ci uwarta